a wannan sai suka doka cewa sai an bi uwa so uku za a bi baba so daya. Wannan kuskure ne, ba wani malami da ya fassara wannan. Cewar uba yana da wasu harkokin shi, ko diyan da ba mamaki yana da mace sama da daya. Wannan yaran sun kawo mishi na macen matar, wa'annan ma sun kawo mishi, wa'annan su ma sun kawo mishi. Ita ba mamaki a wurin kaɗe za ta samu, shi kuma yana da hanyoyin da zai samu da yawa. Kusan ya zama al'adar mutanenmu, kuma wasu sun ɗauke shi a matsayin addini, fifita uwa akan uba, tare da ba da kulawa ta musamman ga uwa, game da wulaƙanta uba ba tare da an taimaka masa ba. A wani lokacin su kansu iyayen mata har sukan yi kishi da abin da muke wa iyayen mu maza. Idan ka daidaita mahaifiyarka da mahaifinka wajen kyautatawa, sai uwa ta ce, yo ai cewa akai abu uwa sau uku sannan abu uba sau ɗaya. Saboda abin da suke zato shine, ana nufin idan zaka ba mahaifinka abu kaso ɗaya, sai ka linka mahaifiyarka sau uku. Ma'ana duk abin da zaka kyautata musu, ita kaso uku za ta ci, shi kaso ɗaya zai ci. Ko ba wannan shine abin da ake nufi a cikin hadisin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye yafi haƙƙin da in kyautata masa? Manzo Allah ce mahaifiyarka, ya ƙara tambaya ce mahaifiyarka, ya ƙara tambaya ce mahaifiyarka, a karo na hudu ce sannan mahaifinka. Mutane da yawa sun fahimci abu daban, abin da manzon Allah yake nufi daban. Bari ma misalin da zai ƙara fito da abin da nake nufi a fili. Dukan mu muna karanta Alƙur'ani mai girma, mun ga inda Allah subhanahu wataala yake tabbatar da mu akan ciyar da miskinai, kula da maraya. Amma ba mu ga yanda Allah subhanahu wataala ya dinga kwadatar da mu akan ciyar da iyaye ba. Hakan ba yana nufin ciyar da marayu ko kula da taimakon miskini ya fi ciyar da iyaye da ba. Duk wani miskini da zaka taimaka, duk wasu marayu da zaka taimaka, bai kai ka ciyar da iyayenka ba, sai dai idan ainihin bukata ne. Ina nufin iyayen suna cikin yalwa, su kuma waɗancan suna cikin bukata, to a wannan yanayin da ya fi lada. Kenan in ka fahimci wannan, zaka gane cewa Allah subhanahu wataala na kwadaitarwa akan wani abu saboda wani sababi, ba dan wannan abin ya fi wani wanda ba a kwadaita akan sa lada ba. A'a, sababin ne yasa aka kwadaitar a wannan yanayin. Saboda haka a nan gurin, raunin maraya da raunin miskini ne yasa Allah ya ta kwadaitarwa da a ciyar da su. Haka zalika ɗabi'a mutane suna mayar da hankali ne wajen ciyar da wanda ya zama wajibi akan su, suna zaton wancan tunda wajibi ne ba sai sun yi ba, to tunda ba a farlanta ma ba, sai aka dage da kwadaitar da kai domin ka samu ladan da ke cikin haka. To haka ce ta faru tsakanin uwa da uba, saboda raunin uwa, kasancewar uwa tana da rauni akan uba, kasancewar ita mace ce, haka zalika kasancewar da yawa iyayenmu maza suna mutuwa sabon mu tare da iyayenmu mata su suka fi dadewa a duniya sama da maza, sun fi kaiwa matakin nan da ake kira da suna arzalul umr, rayuwar tsufa wacce take mai kamar wulakantacciyar rayuwa ta kwarkwashewa, lokacin da mutum zai iya fitsari ma ya ce ga maciji nan, lokacin da cikin dare zai nemi wani abu da babu shi a daren, dole sai da rana yake iya samuwa. Iyaye mata sun fi kaiwa wannan gargarar sama da maza, sai aka yi wa ɗa wasiya da mata biyayya har sau uku, don a ƙarfafi sababin, a ƙarfafe su, ba don kowa saboda raunin da wato iyaye mata suke da shi. Haka zalika ɗabi'ar yan adam sukan rena uwa sama da uba, ma'ana ɗa yakan darata ubansa, yakan ji girman uba saboda kwarjinin ɗa namiji sama da yadda yake jin kwarjinin uwa. To dan a kwaɗaitar da mutane wajen bin uwa, sai aka ce a yi mata har sau uku, ba wai dan ana nufin ita wannan uwa ɗin ta ɗara uba a wajen Allah subhanahu wataala a girman haƙƙi akan ɗa ba. Dukansu suna da girman haƙƙi a wajen Allah, sai dai uwa tana da rauni, tare da cewa uwa tana da ƙari akan uba da wani nau'i na kyautatawa ɗa sama da uba. Misali, ta fi ba ɗa kulawa, ta fi cin wahalar ɗa, shi yasa Allah ma ya ware ta, ambace ta da cewa tana ɗaukar nauyin cikinsa, ta haife cikinsa, wahala akan wahala. Duka wannan tunatarwa ce akan mutum ya bata kula, saboda ɗabi'a matan aka fi rena. Amma ba ana nufin a ware uba a wulaƙanta shi ba, ko kuma a ainihin bi umarnin uwa a tozarta na uba. Don wayar da kan mutane game da wannan hadisi, wanda mutane da suka kuskure masa wajen fahimta, Sheikh Abubakar Difa ya yi bayani filla yayin da yake bayani akan falalar iyaye akan mambari. Yana da matukar muhimmanci mu saurari wannan hudubar ta malam, ce ba mai tsayi ba, duka bayanai ne yayi cikin minti 11 game da falalar iyaye da darajojinsu da ainihin abin ne wajaba akan iyayensa. Yan uwa masu daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka turo domin ya zamanto shine jagoran, a hadisai da dama da kuma a aikace, Annabi ya koya mana biyayya ga iyaye da kuma kyautata musu. Mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki kafin a haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa mahaifiyar shi lokacin da yake dan shekara 6, amma da yazo sai ya zamanto dangin mahaifin shi da dangin mahaifiyar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyautata musu kamar iyayen ne suke rayu. To shi aka ce mai koyi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani aiki yafi falala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bautar Allah shi kadai. Bayan shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah akan lokaci. Bayan shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce biyayya ga iyaye. Duk mutumin da ya zama to yana biyayya ga iyaye, tun anan duniya ba zai wahala ba, barantana ya tabi a gobe kiyama. Amma wallahi dukkanin bautar ka ga Allah, duk yanda kake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya zama tsakaninka da iyayenka ba kyau,
kuma kai ne baka da gaskiya a ba kyaukin. Me nake nufi da kai ne baka da gaskiya? Cewa ba wani abu bane na haƙƙin Allah suka ce karkai. Domin idan aka haka sun nemi a yi abin da bai dace ba a addini, ba za a yi ba amma ba za a gaya musu bakar magana ba. Allah ta'ala ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu sai ce fala tutihuma, amma duk da haka sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. In shirka ita ce laifi mafi girma wanda Allah yana yafe kowane zunubi, amma ya ce shirka ba zan yafe ba. To ko shirka iyaye suka ce ayi, Allah ya ce kar ayi shirka amma kar a gaya musu bakar magana. Barantana da zai ce zo sayo mini taba ko aje a soyi giya ko ayi wani abu wanda ke sabon Allah ne, kar kai, amma kuma kaka gaya mishi bakar magana. Allah ya ba mu kissar Annabi Ibrahim ba wai dan mu ji haka nan ba, dan ta zamanto darasi a gare mu. Annabi Ibrahim shine na biyu a manzannin Allah gabaki ɗaya. Allah ya mai yabo da kirari da jinjina, yace wa Ibrahim allazi wafa. Annabi Ibrahim da ya cika duk wata doka ta Allah da ka sani, ba wani farilla sai dai, ba wani mustahabi sai dai, ba haramun kin da bai bari ba, ba makaruhi da bai bari ba, amma duk da haka sai Allah ya jarrabe shi, mahaifin shi ya zama to ba musulmi ba. Yana lallashin mahaifin akan ba mahaifin ya musulunta, da ƙarshe ce na lura gumaka ne baka so, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. In baka daina wannan magana taka ba, zan sa yara su jefe ka da dutse har ka mutu. Kai daga yau ma fita daga gidana ka in ƙara ganin ka tsawon lokaci. Qala sai ce salamun alaik, na barka lafiya. Sa astaghfiru laka rabbi, zan nema ma gafara ubangiji na, innahu kana bi hafiya, ubangiji na mai jin kuka na ne idan nayi. Dubi irin wannan ba akan haƙƙin Allah ne, amma da yi mishi wannan bai ga mai wakar magana ba. Malamai suka ce idan ka ga mutum yana bautar ubangiji tukuru kuma da gaske yake, amma kuma yana shan wahala matuka, to galiban zaka samu cewa da iyayen shi babu zama lafiya. Domin Annabi Isa da rinka zanawa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sai ce wa barran bi walidati. Allah ya sa ni banda bautar shi da yin sallah da zaka in zama mai biyayya ga mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni in zama to mai girman kai ga bayin Allah ba, ko kuma mara rabo a gobe kiyama shine wanda yake da matsala da shi da iyayen shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace mana alwalid awsa'u abwabil janna. Baba, mahaifi shine kofar aljanna mafi fadi. Ba aljanna ake nema ba gabaki daya, to annabi yace uba shine. Biyayya akan su duk abin da bai saba wa Allah ba yi musu. Kadan daga cikin abin da yake nuna ma haƙƙin su akan ka, Allah ta'ala yace wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. In baka san dan me aka ce ka bi mahaifinka da mahaifiyarka ba, sai Allah yace duk dan adam da ka gani a duniya da ɗaukan cikin shi da jaye shi iyaka in an aje abinci ne a gaban ka iya ci bayan ka wuce wasu watanni, duk da haka har yanzu wanka ake ma har sai ka girma. Daga wannan lokacin kuma sai ma'aifi ya ɗauka, shi kuma zai ci gaba da kulawa da kai, dama shi yake kula da uwa, wanda wannan kuskure ne babba muna yi. Zaka isko cewa a yau akwai wanda in alheri zai sai dai ma mahaifi saboda ya ji falalar biyayya ga iyaye, sai doka kalmar iyaye bata shafi ubanni ba, a'a da iyaye, kalmar iyaye da ake cewa ta shafi uwa ta shafi uba. Akwai inda za a zo a musulunci ma a fifita uba akan uwa a musulunci. Wani ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, wa ya fi cancanta in kyakkyawan zama da shi in kyautata mai? Annabi ya ce mahaifiyarka. Ya ce bayan shi fa mahaifiyarka, bayan shi fa mahaifiyarka. Ana hudu sai ya ce mahaifinka. A wannan sai suka doka cewa sai an bi uwa so uku za a bi baba so daya. Wannan kuskure ne, ba wani malami da ya fassara wannan haka. Abin da yake ba wajibi ba, ka yi musu alheri, ihsani ne ka zo za ka yi. Kasancewar uba yana da wasu harkokin shi, ko ɗiyan da ba mamaki yana da mace sama da ɗaya. Wannan yaran sun kawo mishi na macen matar, wa'annan ma sun kawo mishi, wa'annan su ma sun kawo mishi. Ita ba mamaki a wurin kaɗai za ta samu, shi kuma yana da hanyoyin da zai samu da yawa. Wannan shine hikima. Amma idan ka san babu wanda yake kulawa da shi, in ka zo kuɗin baya rabuwa da ita da shi ba shi. Domin addinin musulunci kullum yana duba maslaha. Namiji duk abin da ya samu na gida ne, mata kuma iyayenmu galiba abin da suka samu nasu ne. Wannan kowa san da wannan magana. Sannan idan da zai bada umarni, ita ma ta bada umarni, malamai suka ce za a dubi abu uku a wurin. Na farko, baba ya ce aje gona, mahaifiyar ta ce kasuwa za ka je ka siyo min dan kunne. A nan abin da za a fara duba wa ya riga umarni, shi ya ce aje gona ko ita, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu sai a duba cewa menene maslaha amma, zuwa gona duk abin da aka je aka yi har ita da kowa zai zo ci. Sannan abu na uku da ake duba shine menene zai biyo baya in aka mata biyayya, ba mamaki ya fusata ya ce da kai da ita da ya sake ku. Wanda ko musulunci ko da lokaci yana ture banna,
babba ko da ga alheri sai a yi haƙuri da ladan domin a ture waccan babban banna. Akwai mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana sunan shi cikin za a je jihadi. Su biyayya shine jihadi. Jihadi ne za a je waye jagoran jihadin annabi. Amma ya ce koma a wata riwaya annabi ya ce je ka kyautata musu sai lokacin da ransu ya gamsu suka ji daɗi tukui in sun baka izini ka zo domin in bai zo ba za a je amma biyayya gare su wa zai mushi in ba su ba. Ba wanda zai yi sai shi. Sannan in kana buƙatar shan wahala ba mai buƙatar wannan wallahi dan adam ya rinka saba wa iyaye wallahi duk tsoron Allah ka kuwa an samu wani bawan Allah da ake kira da suna Jurayj annabi yake ba mu labari shi gari da ya lalace dan ɗaki shi koma wajen gari yake bautar ubangiji daga ƙarshe mutanen Banu Isra'il lalatattu ne kamar yadda har yanzu ake wasu arnan suke su lalace kuma su lalata mutane suka gaya za a yi mutane suna ganin shi a matsayin mutumin kirki dan akwai wanda shi bai yarda a ce wani yana da mutunci ba sai ya zubar. To haka suka yi ta kokari suka tura wata mata ta yi ado ta ja hankalin shi a banza da ƙarshe ta bada kanta ga wani makiyayi yayi lalata da ita ta samu juna biyu da ta aihu a ina ke samu tace da la'asar in nayi ado ina nake zuwa aka ce wurin Jureju tace dan shi ne suka je saboda rashin mutunci su kira shi su tambaye shi a da gatari suka rinka sarar ɗakin nashi sai da fito da gudu suka ce mutumin banza kana ce mana kai na kwarai ne ashe ga abin da kake me ya faru da shi haka ya faru shine ya zo yana bauta ya kare sallah ta farilla yana nafila sai mahaifin shi ta zo ta ce ya Jurayj ina kiranka shi kuma akwai adadin rakawoyi da yake yi tunda kai raka biyu ka sallama sai ka yanke sai ka je domin kiranta wajibi ne amsa kiran wannan kuma nafila ce kuskuren da yake bai kare ba ta saki dawowa na biyu yana cewa Allahumma ummi wa salati ya Allah gani ina cikin sallah kuma haifiyata tana kira ni wani za amsa sai ya ci gaba da sallar shi da ƙarshe sai ta fusata ta ce kar Allah ya karbi ranka sai ka ido hudu da kai da karuwai wannan bakar addu'ar fa duba ba sabon Allah yake ba wasa yake ba bauta ce yake yi amma nafila hakkin ta kuma wajibi ne ta mai wannan addu'ar sai ta kama shi ran da wannan abin ya faru yace ku dan jira ni ina zuwa yana zuwa yace mama maganan da ki rai ran nan ga abin da ya faru da ni ina roƙon ki dan Allah ki yafe ni tace ta yafe mishi yana zuwa yayi arwalla yayi raka'a biyu yana karewa wannan yatsar da ake tahiya da ita ya dora a cikin yaron na yace man abuka waye babanka sai ce ra'il ganam wancan makiyayi yaron da aka haifa ciya yau aka zo da shi amma gashi yayi bayani akan cewa wancan shine baban shi waye cire shi anan addu'ar uwa ta kai shi wancan halin sa na ko biyayye shi ga Allah ta cire shi daga wannan bayan ita uwa ta yafi sannan in kana son addu'a ka ta rinka karbuwa ka huta daga cikin damuwa ka zama to mai biyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace masahabbai daga Yaman akwai wani mutum da ake kira suna Uwais bin Amir al-Qarni annabi sallallahu alaihi wasallam yace mutum ne mai yawan biyayya ga mahaifin shi yayi fama da kuturta ko mu iya cewa zabaya jikin shi ko ina ya warke ya zama lafiya lau sai wani wuri tabo kamar yadda ka san kobo a jikin shi kadai ne zaka gani kaga kamar jikin zabaya amma sauran jikin ya warke annabi sallallahu alaihi wasallam yace masahabbai duk wanda ya gan shi a cikin ku ya roke shi Allah akan ya mishi addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce Uwaisu ya musulunta amma bai samu zuwa Madina ba saboda yana biyayya ga mahaifin shi bai samu zuwa bai gamu da annabi ba a zamanin mulkin sayyidina Abubakar bai zo ba sai bayan Umar dan Khattab ya hau khalifa suka zo aikin haji dama annabi ya ce wafdi tawaga ce za ta zo daga Yaman za su zo aikin haji sai Umar ya zama duk lokacin za a je haji sai ya je wa yake so ya gamu da shi wannan Uwaisu yana gamuwa da shi yace yana tambaye su ina mutanen Yaman aka ce ga mu kun san wani suka ce wani ya zo isko shi yana zuwa ya ce mai haba amiral mu'minin sai ka zo da kanka ka tura mana in zo ai ni ɗayan daga cikin mabiyanka ka tura in zo ai ba sai ka zo da kanka bai ce a'a yace kai ne Uwais bin Amir al-Qarni yace ni ne yace ka kasance da baka da lafiya Allah ya warkar da kai sai tabu guda ɗaya yace eh yace in ganshe yace gashi ka kasance da kana da mahaifiya kai mai tsananin biyayya ne a gare ta yace eh yace to annabi yace mana sahabbai duk wanda ya gamu da kai ya roƙe ka kai mishi addu'a yace ni kin kuma yace eh sai fashe da kuka yana ga matsayin shi bai kai ba yace to ya amiral mu'minin tunda kace annabi ya ce in yi zan me kake so a roƙa ma dubi lokacin Umar shine khalifa daular musulunci ta faɗi ga 'yan adawa na waje da cikin gida ga kaza sai yace abu ɗaya nake so ka roƙa mini Allah ya mini gafara kawai yace banda wannan babu yace a gafara kawai roki Allah ya mini gafara inda Allah ya gafarta mini an wuce mahallu shahid wannan sahabi ne yake neman addu'ar wani wanda ba sahabi ba saboda annabi ya mai shaida mai biyayya ne ga iyaye to da Allah in zai ma wani addu'a shi idan ya ba za a karba ba
za ka karba. Shi yasa malamai suka ce idan kana da wata matsala da ta dame ka, mahaifanka kana kyautata musu, kuma sai ka iya zuwa ka ƙara kyautatawa akan wancan, ka ce kana da wata bukata. Idan babu su, akwai dangin uwa, akwai dangin uba. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautatawa al-aqrab fal aqrab, wanda yafi kusa shi zaka yi, al-adna fal adna. Wannan kanin mahaifinka ne kai tsaye, wancan kuma kuzankin mahaifinka ne, abun baya rabuwa. Kanin mahaifi kai tsaye shi fi cancanta. Ina ba za mu fahimta, in zai rabu a raba musu, wance ya samu shi ma wance ya samu. Don haka addinin musulunci kullum yana nuna mana cewa a rayuwa idan ka bi Allah, to ba wai sai an je lahira kaɗai Allah zai saka ma batun a nan duniya. In ka bi Allah za ka kyakkyawan sakamako, sannan kuma idan mutum ya aikata laifuka miyar, shi ma tun a nan duniya zai ga karamin sakamako kafin a je ya yi nadama a ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Allahumma hadina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yuzillu man walayta wa la yuzillu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ku samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da mana mai albarka wannan kasa ta mu kasashen musulmi gabaki daya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.